Assalamu alaikum jama'a, barkanku da zuwa wannan channel mai suna Egypt Global TV. Yan uwa yau a cikin wannan bidiyon za mu koya muku wani sabon hanya ne da ya fito a 2021 hanyar da zaka samu MB cikin sauki, kuma MB ko nawa ne ya danganta da yanayin abun nan bonus da suka baka na wannan sim din. So ina tunanin yan uwa wannan trick zai yi amfani a kowane sim da kake amfani da shi. So yanzu da fari dai kafin mu shiga bidiyon mu fara yi, za mu je mu duba balance namu na data mu nawa muke da shi. So kamar da kuke ganin da fari dai za mu shiga cikin dial call namu. Za mu zo mu sa code na duba data namu ne. So yanzu bari mu duba sim 1. So kamar da kuke gani dai sun ce mana sim 1 dai sorry you don't have any activation bundle. So yanzu bari mu duba na sim 2 namu. So yanzu yan uwa dai kamar yadda kake gani dai sun ce mana sim 2 ma bamu da data. To yanzu zamu koma cikin home page namu. So kamar yadda kuke gani yan uwa dai muna buƙatar wannan application da ake da suna SMS Bomba. Ban san dai kuka ga trick din a wajen wani website da ko kuma wani abu da suna tallan shi ba, amma wannan ina tunanin wannan yau kwana 3 dai da turo mana da samun shi da muka yi wannan bayanin a wani group na Telegram yadda ake amfani da shi. Da na zata baya yi, sai da na gwada na ga yayi, shi ne na ce kuma ya kamata in kawo muku domin ku fara amfani da shi. So zan ajiye muku link wannan application da ake da suna SMS Bomba a comment na farko. Duk wanda nake ce mishi na aji comment link a comment na farko bai sani ba, zaka je inda ake yin comment zaka lance ga link din, to annan ne shine link, sai ka shiga sai ka yi download. So da fari yanzu zamu shiga cikin SMS Bomba ne kamar haka. So da fari da mun za ku fara yi, za ku zo nan wajen inda aka ce type a name or number, sai ku sa wani code a wajen, sai ku zo kuma nan wajen inda aka ce abun nan type a SMS. So da fari yanzu za mu je wannan namu ne kamar hakan nan, shi wannan keyword zan aje muku wannan code din a comment na farkon tare da link wannan application na Bomba, sai ku yi download din application din kuma sai ku yi amfani da wannan code din. So kuma da kuke ganin za mu copy wannan code din, mun da kuke ganin gashi nan wajen. To sai mu zo nan inda aka ce za mu sa shi ne a nan wajen inda aka ce type SMS din, domin shi ne code da za mu tura musu domin su ba mu wannan MB. So bance kun sa a nan wajen, sai mu koma baya sai mu dauko wannan code din na farkon nan da yake da suna 460, sai mu yi copy shi, sai mu koma baya cikin application din, sai mu sa shi a nan wajen. To sai mu zo nan wajen inda aka ce number of SMS, so nawa muke son mu tura SMS din. To yanzu za mu sa shi ne a 20, domin yana tunanin 20 zai fi. Sai mu zo nan inda aka ce no delay. To no delay na zamu bar shi yanda yake, domin za mu iya sa shi a minti nawa muke so wannan sakon ya tafi. Za mu sa shi no delay tafi a take. To banci mun sa wannan step din kamar yadda kuke gani, wannan step din za ku bi ku tabbatar da cewa suna nan yanda suke normal. So daga ƙarshe kuma za mu zo mu yi clicking na wannan halaman halaman send. To za mu zo mu taba halaman send ne kamar hakan nan. So kamar yadda kuke gani suna cewa incorrect. So idan ya faɗa ma ya ce ma incorrect, sai ka zo ka canja lambar turawan kamar kuke gani nan wajen, sai ka sa 10, sai ka zo ka taba inda ka ce halamar send. So kamar kuke gani yanzu ya fara yin loading anan, kamar kuke gani yana tura sakon ne zuwa kamfanin na sim namu. So kamar kuke gani dai haka nan zai ce ma abun nan ka tura SMS guda 10, sannan 0 ne a cikin su kai failing, ba wanda ya failing kenan. Din ya ce 0 nan 0 empty ne, ba kuma bane. So banci mun yi hakan, to zamu kuma home page namu ne, sai mu dan bashi dan lokaci kadan SMS din zai je shi. So bancin SMS din ya gama zuwa, za mu iya zuwa baya cikin sim namu kamar kuke gani nan wajen, sai mu duba balance namu mu kalla MB nawa suka ba mu. So za mu zo mu taba lambar mu ne kamar hakan nan, sai mu zo nan mu sa wannan code din, sai mu zo mu yi clicking wajen kira kamar hakan nan. So za mu bashi lokaci ne ya gama. So kamar da kuke gani da yan wade sun ce your data balance bonus is 599 MB. Haka na nufin cewa kenan yanzu sun bani MB 599. Ina tunanin wannan ya fi MB 500 domin ya kai kusan rabin gig daya. So amma za ka iya ka yi amfani da shi haka nan, domin wayansu ma suna samun kusan irin gig 2 da sauransu, domin ana ba su. To tayi kai in kai sa za ba ka kusan gig daya. So yanzu ni ba zai yi tsara ban na yi, dole sai na ƙara tukuna zan ƙara yi.
So yan wadi wannan shine dai bayani akan wannan bidiyon. Idan har yau ne sabon zuwan ka wannan channel dan uwa, ko ta kalmar ta alamar subscribe, ka taimaka ka danna mana ita, kuma sannan ka danna alamar kararrawa. To da haka da zaran wannan channel ta AJ Global TV suna daure video za a sanar da ku. Idan kana buƙatar wani bidiyo irin na samun wato free data ko kuma samun kuɗi wallahi da sauransu, wannan channel ta AJ Global TV suna yi. Zaka iya danna ɗaya daga cikin wannan bidiyon domin ganin wani abun kuma da koyan sauransu. So yan uwa dai wannan shine karshen bidiyon, sai na sake haɗuwa da ku wato a cikin bidiyo na gaba. Mun gode.